ta sa rana za mu sai yau Allah ya kawo mu kawo ziyara. Kin gani dai muna ta wannan dole Allah ya kawo mu dai. Wallahi ko ina yawan mara kuna so da mu. Ya kawo wallahi. Ya so mu. Wasu na nake kullum. Ya so mu. Su ne suna nan su ma suna ta sa rana cewa za su zo. Allah sarki daman na yi kewar su sai dai Ai dole. Ya mai gidan na yi. ni gida na lafiya kalau sai safin ma ya fita. Insha Allah to sai dai ai ta haƙuri. Ai ta haƙuri kin san shi zaman aure dama haƙuri ake zama. Shi ne to ta haƙuri har Allah ya dafa al'amuran nan na rayuwa ko. A dai ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Shi ne dai dama abin da ya kamata dama mutum na sar da ke. Insha Allah su ita addu'a dai yawa. ta matar mutum ana buƙatar ta ringa mijinta addu'a dama saboda ga halin da ake ciki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amarya. Amarya. Ni mashin kalli. Allah sarki. Kin ga yanzu shi kenan unguwar mu ko sai mu dinga tafiya a sauki. Me yasa? Allah sarki. Ya sai masu zo. Sanni na wurin ku. Lafiya Ga mun lafiya. Alhamdulillah wallahi kun ga ina ta murna. Wallahi ban ma kula ba ya gida. Ya su wallahi muke magana da shi. Masha Allah. Wallahi mashin ne an tulle siya. Gaskiya ne masha Allah. Ya gida ya su umma. Ubangiji Allah ya Amin ya Allah. dan halin kenan ka ga mutum yanzu muke magana Sannan ku ka. da zuwa. Rin ɗan watsa ruwa saboda ina jin zafi. A wata za ka kuwa ciki ne. A barin shiga cikin sai wasa. Zana a ɗan maka ne. A barin shiga cikin sai wasa. Wata ta shi ke. Kin gani lamarin